da kin gama duniya sayyada, zuwanki gaban da kowa, ki taka sannu a sannu taurariya, nishadin zuciyata. Ruwan da kin gama duniya sayyada, zuwanki daban da kowa, ki taka sannu a sannu taurariya, nishadin zuciyata. Abin nema ya samu zan yunkura, anan zan kunta kaya, kafin fada muku kun sani zarace. Sarkin da ya yo sama shi ya kage ni don in tarawa da ya'ya, in ce musu faɗi marahamar rabu ce. Cikin ni'imarsa da na faɗi sai aji, ina da ƙara kaifi, abin da ya samu ka taru nan ummace. Ina daɗa godewa makagi isa, Allah daɗa bani baiwa, ka mulkufin ka tsarkaken zuciya, kare zamo madance. Ruwan da kin gama duniya sayyada, zuwanki daban da kowa, ki taka sannu a sannu taurariya, nishadin zuciyata. Salatul fati mai yawa za ka yo, yawan da ya zarta komai, ya zarta sanin kowa kawa sahibi. Cikar hasken ka abin kiran nan da shi, ya san ka fili da buya, dumai san bin ka da gaske shi za ya bi. Kashi ka fito ka ci duniya na fada, zuwansa daban da kowa, a inda ya sauka anan ake ladabi. Ka sa ahalinsa, ka sa sahabbansa ma, ka sa mini auliya a fadar Amadu du suke kasu da kai, abul abbas habibi. Ruwan da kin gama duniya sayyada, zuwanki daban da kowa, ki taka sannu a sannu taurariya, nishadin zuciyata. Makwancin kura ko tana kabari, kare ba za ya kwamba, ku gane shehu abin kiran shehu ne. Idan wani zai iya san masoyinsa mu, ta yaya ba za mu so ba, ku sake faɗa musu mu masoyansa ne. A fili barhamu ya wuce hankali, bala ya sufa ta buya, abinda yake mana mai mukai masa ne. Barhama ina daɗa magiya don isar ɗayarwa ka bani nima, sabida isar gibiri makai lamuni, cikin ka zama gidan ne. Ruwan da kin gama duniya sayyada, zuwanki daban da kowa, ki taka sannu a sannu taurariya, nishadin zuciyata. Ashe wata rana duniya za ta zo, na kwanta ya kasa bacci, ku zo mu buga musu tamburan sayyada. Amma ka abin haka mu cire rawani, mu girmama wata kowa, ya ganta yake daɗa kasu da kai abida. Batula ko duk duniya za ta ki, ba zan miki kishiya ba, abinda nake miki yanzu zan jaddada. Ina daɗa yi
miki sallama sayyada, assalamu ala shahida, ki nuna isar ki a duniya ko kaɗan, waɗansu su da rinda. Ruwan dare kin gama duniya sayyada, zuwanki daban da kowa, ki taka sannu a sannu taurariya, nishadin zuciya ta. Karima duk wata martaba ta kite, kina tafiyar da komai cikin izinin ki uwar tagwayen Ali. Kowace mukami na faɗi na kine, kina rikitar da bayi, isar da kike kai ta wuce hankali. Madubin kauni da ke nake gane duk na raya da mamatacce, zamanin yanzu ruwa cikin cokali. Ki sake faɗa mini in faɗa musu ke, kike da isa ranar da za a tsaya duka mun sani ko anan wuyan wani ba maballi. Ruwan dare kin gama duniya sayyada, zuwanki daban da kowa, ki taka sannu a sannu taurariya, nishadin zuciya ta. Azima duk wata daraja sai da ke ta samu a ko'ina ma, mukami ban taɓa ji irin naki ba. Madafar bayi kin rufe kaunuka, ina ta faɗa da ƙarfi, sarauta ba a taɓa mai kalar taki ba. Ina sarari kuma ke kike badini, ciwon ajali da zafi, kamar ki ba a yi ba za a kago ta ba. Kina sama tun sama bata zame sama ba, kasan kasa babu kowa, idan ba Fatima ɗin ba wata isa, rijalu a sake duba. Ruwan dare kin gama duniya sayyada, zuwanki daban da kowa, ki taka sannu a sannu taurariya, nishadin zuciya ta. Gaba daya fadin duniya ba kamar ta, idan da akwai ku kawo, gadarar masu isa fa zara uce. Kowa kaga ya kai ya aje Fadima, ya kama tun a farko, misali mutu yanzu mai za a ce. Tun da ka gane martabar lokaci, me yasa baka bayyana ba, halarci mai manta shi ne dan mace. Komai ku faɗa mini ni masoyinta ne, ina kaunar ta zanta, ba zan iya ɓoyewa ba sai na faɗa, dare haka san matacce. Ruwan dare kin gama duniya sayyada, zuwanki daban da kowa, ki taka sannu a sannu taurariya, nishadin zuciya ta. Zato na duk wani ɗan adam za ya so, Batula ashe dai hijabun ba duka aka yayewa ba. Waɗansu suna kallo suna ji amma ba zai yi su bayyana ba, sabida halitta ban ga laifinsu ba. Ko kai kaga kurma ya yi zance da kai, misali ya yi da hannu, sabida ba zai iya buɗe bakinsa ba. Amma ku sani ko duniya za ta ki, ba zan ki na bayyana ba, abinda nake so ɗan adam ya yi kaɗan, ba wai alfahari ba. Ruwan dare kin gama duniya sai ya da, zuwanki daban da kowa,
kowa ki taka sannu a sannu taurariya nishadin zuciyata. Shiga na yi can ciki na yi ta karba agu uwar da ta baiwa kowa ku kama in yi da gaske dan na ƙagu. Indai makaranta an yi ne don musan abin da ya zo a farko to tabbas mai mana gardama zai bugu. A kullum Fadima ni nake so ku ji ko da ba su sallama ba da himmar barhama na daga ya dagu. Wai mai muka ce mata har suke kau da kai kuna a sanatin a farko soyayyar Fadima ce kawai arziki ku shaurara da shi. Ruwan da kin gama duniya sai ya da tuwanki daban da kowa ki taka sannu a sannu taurariya nishadin zuciyata. Batula in ta yi an gama in akwai uban da ya jawo soyayyar Fadima mu muke tanadi. Idan ba al'amarin ummul khairu ba ku ganni kamar taɓaɓɓe amma kuma rite mun ake sayyadi. Kwarai imani ya kasance agu mai santa a ko'ina ma ku gaye bi mata so marar adadi. Isar da muke kai duna babanta ne idan baka an kare ba da an ce mai sama yayi kira ka tafi tafiya mai shafa kundi. Ruwan da kin gama duniya sai ya da tuwanki daban da kowa ki taka sannu a sannu taurariya nishadin zuciyata. Idan kaga an kai an aje babu kai ka bincika kanka kai ma soyayya ba ilimi bace malami. Zama lauya fi zaman kujerar isa abinda ya kada giwa ku duba ba kanan bane har gumi. A fi mu da komai in ji abin mukar a fi mu da san batula da wannan yanzu na ɗauki alƙalami. Ku sake faɗi don mu faɗin zara ne zuma abu ne mai zaki amma da yawa sun kau da kayan su kai ina zargin da zafi. Ruwan da kin gama duniya sai ya da tuwanki daban da kowa ki taka sannu a sannu taurariya nishadin zuciyata. Idan ka ji haushin baitukan abu sai karata ya kanka danni abin da kake ban san kana yin sa. Ni dai na san da ruwa ake kwaba duk abin da ya zama gidan ne kiyayyar mai ki bai fada mini ba. Gani ina yi kowa ma yana so a san manufarsa a ko'ina amma da wannan ba zan so makiyinta ba. Batula ake yi wa tamburatin azal Allah bai wa kowa mukabi da rawani irin nata ba ta yaya ba za na so ba. Ruwan da kin gama duniya sai ya da tuwanki daban da kowa ki taka sannu a sannu taurariya nishadin zuciyata. Gabanin komai na ce na faɗa idan baka kwankwasa ba to wanda yake ciki bai ji motsinka ba.
A kullum fata na masoya musan Batula daban da bayi, ina ne mai sama bai ta jallinsa ba. Waɗansu suna nema mu ce Fadima, su tashi su tafi hannu, waɗansu kamar su kashe mu 'yan ƙwal'uba. Mu daina biyewa zuciya don akwai wurin da ba za mu sha ba. Kiyayya bauta a ranka karkai gaman abin da ba kai zato ba. Ruwan da kin gama duniya sai yana zuwanki daban na kowa. Ki taka sannu a sani taurariya, nishadin zuciyata. Idan ka ji kuka a makotan kuje, ka duba don a kullum mutum bai wuce yanzu muka gan shi fa. Ka gane farilla ne akan dukuda, kaso ta in har kana jin sanyi ne mu barbar fa. Idan baka so ta fito suwa za ka so, kana fa gani a fili nishadin mai sama ma kiran kashifa. Kudin ajiya daɗin riko ne da su, in ko baka adana ba, idan aka zo karɓar su sai hankali ya tashi kamar ka tsufa. Ruwan da kin gama duniya sai yana zuwanki daban na kowa. Ki taka sannu a sani taurariya, nishadin zuciyata. Komai yayi farko karshe ne za ya zo, duk wanda ya wanke hannu ya ɗiba bai wuce baki zai baiwa ba. Waɗannan baitocin da na yi Fadima, hadiya ce na kawo a baiwai mamali ba danni ba. Sabida isar mai martaba sayyadi Imamu Hassan da sarki Imamu Hassan dan darajar shugaba. Ki bani irin kaifin takobin Ali, ki tsarkake zuciyata sabida abban zaituna dan Sidi Shehu Sharif mai Fadima na. Taka a sannu taurariya, abba jinjina ne Batula.